ware guli-guli durwa ware guli-guli lashe wani bukata ta taho take za ta kira ka a tallo mai suwiti ya ka zo taho ina so mi magana daya da budurwa ware guli-guli durwa ware guli-guli da ka bani fara mai kyau kudi mai hanci gashi bai rufu ware ka bani tuwo in ci da miyar kuka a cikin dare da budurwa. Assalamu alaikum jama'a, sunana Fatu Abubakar Adam wanda aka fi sani da budurwa bara kuli-kuli. Ina yi wa masoyana kai har ma makiyana fatan alkhairi kuma ina yi muku barka da sallah da fatan an yi sallah lafiya. Ba tare da wani bata lokaci ba zan fara gudanar da wani series din fim mai suna da na sani. Labari ne wanda ya kunshi abin da ya da abin al'ajabi da abin mamaki. Ni Fatu da budurwa bara kuli-kuli ni na rubuta wannan labarin, shine labari na wanda na fara. Ina buƙatar masoya na kai har ma makiyana za mu fara ɗaukan wani series film. Shi series film ɗin da kuke gani, wannan da kuke gani a nuna sunansa da na sani. Series ne wanda ya ɗauki abubuwa da yawa wanda kai mai kallo zai nishaɗantar da kai. Zan so ku rinka bina a YouTube channel ɗina Fatu Abubakar. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Nan ba da dadewa ba da yardar Allah za mu fara sakan muku wannan series film din. Ina yi wa kowa fatan alkhairi da budurwa bara kuli-kuli. Masoyana na Najeriya da wanda ma ba sa Najeriya duk ina yi muku fatan alkhairi. Ina yi wa kowa da kowa barka da sallah. Allah ya mana, Allah ya haɗa mu da alkhairinsa. Bisalam wa assalam. Ware guli-guli durwa ware guli-guli ta ce mini ba ta dafan kuji na ba ta galaxy ta kuji ta ce mini kayan kwalliya na ba ta 3,000 don kuji ta ce mini anko za ta yi na ba ta 20,000 kuji. Ki ji tsoron Allah ta yi ba abinda kika yi yar kwalgo ba abinda kika yi a zuciya za ki gan shi bakar algunguma da budurwa ware guli-guli